Arewa Plus TV. Mana. Tun farkon ganin ki na ji a zuciya kin ka kware mini, nayi kudirin na furta sabon soyayya ki yarje mini, nayi ta maza na ambata miki so kuma kin amince mini, kin ce da ni a zuciyar ki kawai so ki ka kulla da ni, daga sa'in na ji ni tamkar sarki an yi min rawani, ko mace ce idan na hango idanu ke suke yin gani, safa da rana banda aikin yi hoton ki nake gani, kwakwalwa ta bushe tunani ya tafi sanki yayi min gini, ga zuciya ki boye mini. A kwana a tashi ni da ita a soyayya muna yin gaba, kowa yayi kure na kushe min ita za mu daura gaba, koya matsayinsa in na so in danne zuci ban iya ba, bacin ran ta bani so koya yake ni ba zan bari ba, a duk jiki tana ji da ni, ko bacci ni ban iyawa in har ban ji muryar ta ba, idanu ba su iya korin tsawa da ban ga siffar ta ba. Arewa Plus TV. Mana.